Jay Sharif on the beat. Bana raina abin da Rabbi ya bani, kuma bana ƙarya don a so ni. Komai ya tsara a kaina ko barni, shine ya kadarto hakan ya so ni. Ba mai canza kaddara ko wane ne kuma uzuri, duk baiwar da Allah ya mun bana tunkaho ko fahari. Shi ya so a tsinke na harkar waka babban lamari, wanda na kyautatawa da wanda na batawa kuma haƙuri. Ba shakka sana'ata ita ce jarina, tabbas sana'ata ita ce jarina. Ba shakka sana'ata ita ce jarina, tabbas sana'ata ita ce jarina. Da fari ba ɗan kowa bane, na taso babu uwa da uwa gare. Allah sarki kakata ta rike, ina ta faɗi tashi babu mai kula. Har makarantar firamare ita ta saka ni, na mai da hankali ilimin addini. Na sare ita ke daga wani lokacin karatun ita ke taya ni. Kullum ita damuwar ta ce an taɓa ni, har shawarar sana'a ita ce ta bani. Na fara yin da ko ina bin abokai, kullum buga-buga da aiki na sa kai. Kaya a wulbairo kuma na sa kai, har inda za na kai maka ban kuskure ba. Mun bar garin mu mun dawo nan arewa, garin Kano gari mai tarihi na baiwa. A nan kwakanikanci shi na yi ganowa, aka je aka tambayo mun nan dinga zuwa. Na kwana a tashi sana'ar har na yi kwarewa, aka kawo min mota har ina gyara mota. Waka tana ta zubowa, wani sa'in in ji kwatsam ina rerawa. Wata rana sai na ce waƙar nan ni zan yi gwadawa. Na shawarka ka babu musu, ta ce mun kai farawa. Amma ka sani sana'ar waka tilas suka yi haɗawa da sana'a kafin kai karfi a cikin ta kayo kamawa. Zama addu'a kai ma sai ka yi dagewa, kuma banda faɗar kalamai waɗanda ba dacewa. Sai na ce mata ba matsala umma, tabbas zan yi kulawa. Nasihar nan da kika yi min ita ce tidin dafawa. Yau gani cikin waka, yau gani a cikin waka. An san muryana, an san fuskana, amma wasu na zagina akan sana'ata bayan ita ce jarina. Ba shakka sana'ata ita ce jarina, tabbas sana'ata ita ce jarina. Jay Sharif Records.